Assalamu alaikum, ina sallama ga gwamnatin Najeriya. Ga shawarata idan an yi amfani da ita insha Allahu za a ji daɗi. Yayin da wannan matsaloli da aka yi na Najeriya, to abun sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gwamnatin Najeriya wannan matsaloli da suka taso na face-face da kashe-kashen talakawa, to fa wannan abu da kike gani gwamnati gaskiya ya wuce wuri. Dan duk inda wannan matsala ya ɓaci ya kai ya ɓaci, gaskiya gwamnatin Najeriya tunaninki da iliminki ba za ya iya sake gano wannan ta'addanci da ake yi ba, domin an ce sai da ɗan gari akan ci gari. Lalle haka ne, amma ni shawara ta ga gwamnatin Najeriya, kamar yanzu wannan mataki da na ji an ɗauka na hana babura yawo, lalle tabbas talakawa in sun yi amfani da wannan za su ji sauƙi, amma ba'ada in gwamnati ta riƙa musu aikin nan da gaskiya. To amma su mutanenmu Fulani gaskiya su ba su aje mashin ɗinsu, saboda mutum ne wanda imani ya fita ga zuciya, to kaga shi wannan doka san ba ta amfani da su, domin wannan magana da aka yi su kan mutanenmu ba za su yi amfani da shi ba. Amma ga mataki ga gwamnati, idan ta yi amfani da wannan insha Allahu za a ji sauƙi. Ni dai na yi lokacin sata, amma gaskiya tilasta min an kai, tunda dai lokacin da an cimma babanmu aka ce mu shiga ƙungiya, idan mun shiga ƙungiya sanunmu ba za a sace shi ba. To tsoho namu ya ce gaskiya yaro na ko guda ban son ya shiga wanga ƙungiya. To da shi hakan ga ana nan an kwan uku, ga na huɗu suka dawo suka ce ya shiga ƙungiya, idan ya shiga ƙungiya zai zama kariya ga dukiya nashi. To da aka yi hakan ga tsoho ya ce to gaskiya shi kan a yi haƙuri ba zai bada ba. Aka ce to yanzu tun da ba shi ba da yaro ko guda, to duk wata zai ɗauki 200,000 ya ba su, wanda za a rinka sayan bullet da abubuwan da ana haɗa su ne da wanda za a sai ma yara kayan shaye-shaye. Idan zai ba da su, to insha Allahu dukiyar shi ba za a taɓa ba. Ya ce to gaskiya idan ya yi haka nan tsakanin da Allah zai kama shi da laifi, a yi hankuri. Ana nan muna maganan mu tasi duka saura sati 2 mu tasi. To cikin mutanenmu wani da ya samu labari aka zo aka kawo mana hari, aka kore dukiya. To da aka kore dukiya ana nan, to sai babban magajinmu sai ce to yanzu dai kun gani baba, har ka ga ko mun tashi ba yadda za a yi da mu ba, sannan kuma mu wahala za mu yi. Tun da abu zamani ne ya zo, harka wa ganan ne, harka ce duka hada manyan ma akwai ciki. Idan mun shiga, to insha Allahu mukan iya mu ji sauƙi.
tunda harka ga ta dai dukkan manya-manya ardo duka su ne manya-manya harkar ga. Ya ce to gaskiya ni dai ban son yaro ko guda shiga, ni kuma na shekai na to gaskiya ni kan ina da ga'i guda 10 shiki, sannan da guzuman nage guda 5. Shanun ga duk an kore su, ni kan gaskiya sai na shiga in samu dai in hito da shanun nan. In ni samu na hito da shanun nan, illa so in yankin Sokoto za mu tasi mu koma, wataƙila zai samu sauƙi. To ni shiga ana nan dai. To da aka fara aka amince da ni, aka ɗauki makami aka bani, aka zamna aka yi mitin, aka to wagga haraka da kuka ganin ta ɓaci. Kun ga dai harka wannan noma wuya gare shi, musamman kaga mutum yana da dukiya, to idan ya ƙi shiga shifa to zai shiga talauci. Sannan dole ne dukkan Fulani wayanda a cikin jeji, dole ne sai an sa su cikin wannan ƙungiya. In ba haka ba, wannan ƙungiya ta Miyatta Allah to za ta ƙare. Daga nan aka koma aka ce to gaskiya haka shi ya dacewa. Aka je dukkan gidan Bafulatani, idan ya amshi ƙyalle na ƙungiya za a ƙyale mishi shanunsa, har ya kai aka ga cewa kai haka nan dai bai yiwa, sai a kore shanu. Idan aka kore shanu daga cikin gida, za a samu wanda zai zuciya ya ce to shi shanu shi ma sai ya shiga don dukiyar shi ta dawo. To ana nan sai ya zamanto muka je aka ce to yanzu kun ga gari, yanzu garuruwa wayanni garuruwa suka yi matsala, inda ko ina mun kore shanu, amma wannan garuruwa sun addabe mu, sun hana mu kwashe shanun da a gehen garinsu. Sai manyan mu suka ce to kun ga wannan gari wanda aka ce ma me yake da suna, ana ce mishi ruwan tofa. Aka ce to kun ga wanga gari, idan manyan mu suka ce idan mun samu wannan gari an tarwatsa shi, to insha Allahu za mu shi karenmu ba babbaka. To aka zo manya-manyan ardo da saraken Fulani na yankin Kebbi da nan Zamfara da Kaduna da dazuzzukan Kaduna da ardo na dazuzzukan Neja, aka haɗa kai duka ma har na yankin Lagos duka aka haɗa kai, da na yankin Kano da na Adamawa duka aka haɗa kai, aka ce to wannan ƙungiya kun gane su nan, ƙungiya ne wanda in mutum ya shiga zai kare mutuncin shi da gidansu. To mu kuma sai ya zamanto gwamnan Zamfara shi ya ɗaure muna gindi, idan mun je mun yi ta'adi mun kashe jama'a shi zai ruha mu, sannan kuma shi zai yi magana a ce faɗan Fulani da makiyaya ne, a ce faɗan Fulani da manoma ne. To ya kai mun kokori shanu, talakawa da suka gaji ana kore shanu ana kashe su kuma talakawa suka kama sayan bindiga halbaruga. To haka zuwa dai duk garin da muka ga ya ɗan muna tsauri sai mu kai mai hari mu mishe ladabi.
har ya kai gari idan muka shiga gari mai gari bai isa ya bari talakawa ne su ɗau makami ba. Idan mu shiga mu yi yadda muke so, idan muka yi yadda muka so, kuma duk da haka nan in mun tashi mu zo mu sace komi abinda suka noma, in sun sai mu zo mu amshi, in mun zo mu kashe. To ana nan sai aka ce to yanzu kun ga gari gashi, kun ga gari wannan wanda aka ce ma ruwan toha, to idan muka samu muka rusa shi, duk kaf ɗin Najeriya gaba garin da ya tsone mana ido ya soke mana idanu ka ruwan toha. Amma yanzu sai ya zamanto gari wanga a ce bai ya gagara, sai manyan mu suka ce to a haɗa ƙarfi da ƙarfe a gayyato mutane har ƙasashen waje, ko ina aka yi gayya, wasu ma ɗin aka ƙi ba wanda, wasu ma ba a gaya musu da cewa ruwan tuwo an kai ba. Aka zo aka samu tsawon wata ana fifita wannan magana, za mu zo. To ana nan ran Laraba sai aka shigo gari, sai muka kwana can wajen wani daji wanda aka ce mai wajen dajin dogon ruwa, saboda mu jira mutane mu su iso. To kai Buharin daji kai ne babba, sannan Sani Moshoko shi ma shi ne babba, sannan Dogo Gyaɗe shi ma babba ne, sai Baki, sai Dababba Kaya, kai malam dabobi ne dai ga sunan, in ni kama lissafa maka to sai ka yi mamaki. To aka zo garin nan mutanenmu suka ce to kun ga gari gashi, to wannan gari da kuka sani bai da kyau, kada a shiga gari, mu tsaya idan aka harbi mutane suka hita mu kewaye gari bai kewayuwa, saboda mun ga mutanen suna hitowa wani waje. To har kawo da ya ɓace mutanen nan suka shiryu, dama mutane ne waɗanda ya zamanto su waɗannan mutane game da ɓarayu gaskiya ba su da sauƙi ko kaɗan. To muka ce to yanzu a dakanta a ci gaba da harbi, idan suka fara hita suna gudu, wasu su shiga, in an ga suna gudu wasu su shiga suna kashi suna kone gari, wasu kuma suna bi da masu suka waɗanda suka fita daji suna kashewa. To sai ya zamanto mutanen gaba su gudu, kana riƙe da makami za a hito da gudu a zo a ci maka asari ka a kashe ka. To da muka ga abu ya ɓace fa muka gudu, da muka gudu mu yara matasa muka fara hirgita muka gudu, manya suka ƙi gudu. To ana nan fa da abu ya ɓace aka kama daji da gudu, malam ana nan da niga harka ta ɓace can da ta kai ta ɓace maka kama daji maka saki hanya maka hari inda mutanen mu suke. To ha in gaya maka da Allah ya hukunci wannan, sai na ƙarar da wannan bayani da nake yi, sai na haye saman tsamiya. To kai Buharin daji, to ka kama ishe da shi da waɗanda suke tare, sun haye tsamiya su uku sun haye. To aka zo aka wuce ba a san da Buharin daji ba, kuma mutanenmu da dama akwai waɗanda da suka ga harkan nan, lalle harkan nan ya ɓaci, wallahi muka ta haihuwa sama dole ka, wallahi kai wato in baka san tashin hankali ba
to wannan wuri in ka jerar da an ka je din nan in baka taɓa ganin tashin hankali ba to ran nan ka gan shi da makaminka wallahi dolinka ka yadda makami ka yasuwa a kashi ka dolinka ba don Allah ba to abin da ya sa har ka ga ya kace ne dama dai ƙungiyar ga ko da ni shige shi dole ne an talauta mu kuma gashi har ka ga idan ba mu shiga ba an hana mu zaman lahiya to shi yasa dole muka shiga da aka zo ana yi mutanen gana kasin mutane ni haye sama Allah ya taimake ni haye wani duhun tsamiya ni kadai wallahi in gaya ma aka zo malam masu zuwa daga baya duk da haka nan Allah ya tsare ni ba wanda ya gani kai wasu in gaya maka har zuwa suka yi sun gaji suka zo ga gindin tsamiyan nan suka zamna suka yi minti 2 Allah bai hukunci waninsa ya ɗaga kai ya diba ba ina can cikin duhun tsamiya sama suka tashi suka yi gaba ni abban sabko wurin nan ba in gaya maka sai da aka ce maka ƙarfe 11 na dare yayi wallahi saboda na riga na tsorace gudun nika ganin nika in sabko ka wasu na nan kashe ni za a yi da na samu na heto malam nan yadda makami ni ba ta makami na kai ba ni ta gudu ka gani ni kai gudu ni kai sai dajin jihar Kebbi can wajen dajin yankin dajin Bena can wani ƙauye ana shi mishi wani can wajen ɗan layi can wajen ni ta yi ni tsere to fa da ni samu ni tsere to tsohona ce to ya ce buba harka wanga da ka gani gaskiya wanga harka da ka gani fa bai da kyau na dai idan ka je wurin kashin mutanen ga kai baka kashe ba baka samu sa a kuka fato ba a kashe ku idan aka kashe ka kashe kahuri tunan kai ka kashe kanka da kanka to ya ce to ka gani buba abin da nika so da kai ƙungiyar ka hece ta talauci dai ne kaga tun da ka shiga ƙungiyar ga ba wani abu wanda ka unhana ma gidan ga jaddadun ka gani ka hita ƙungiyar ga idan ka hece ta duk abin da ka aikata insha Allah shi wa Allah mai gafarta mu zunubi ne idan ya tuba da gaskiya na sheka ni yi tunani ni gane lalle tsoho shawarar ga da yake kira na yana bani gaskiya ta yi daidai to sai Allah ya sa muna da tunkiya guda 20 tsoho ya ce to ka gani buba ka sai da tunkiya 10 ka tahi duk inda ka sani ka kama sana'a ya yi maka wanga abubuwa da kaga ana yi wanga abu da ka gani sana'a idan kan mutu kana yin shi gaskiya ita wahalar duniya mai wushewa ne ta lahira kuma wallahi buba ba ta wushewa na ce to gaskiya ni kan na gode Allah tunda Allah ya sa tsohona na da rai kuma shina da wannan tunanin da har ya kira ne ya mini wa'azi kuma na ji ni komawa ta Kaduna ni aza sana'a to ana nan Sani Moshoko sai ya fara magana kawa sasanci da manya-manyan ardo to hanya ce wadda ta kasance tsakanin Kabaru da wajen ɗan Sado wannan hanya ko da yaushe wannan hanya mun hitini ta ko da yaushe taro muka ko da yaushe ya tara mu yace to bari in gaya muku daga yanzu na kawa sasan shi wannan hanya kwata-kwata a battaronta to gaba ɗaya ya kai sai Moshoko ce to shi bakin yankin nashi riko shi ba shi yadda wani ya zo ya tare hanya
ya zo sai mu ga kado ya biyo ga hanya mu zo mu shi mishi idan mai ya ƙare mu taimaka mishi da mai mu ce ka kwantar da hankalinka ba ma komi mu ƙara mai mu mai rakiya sai mun kai shi can kusa ga shilin sai mu dawo. To ana nan tahiya ta bi tahiya aka zo aka tara arzo na yankin Kebbi, yankin Bena kenan da sauransu, aka tara na jihar Zamfara, aka tara na jihar Katsina, aka kiranyo na wajen Kwara, aka kiranyo na wajen Katsina, aka kira na wajen Gombe da wajen Adamawa da na yankin Sokoto da na Neja. Aka ce to duk aka zo aka ce to mu manyan namu na nan sashen yankin mu da nan yankin Zamfara na kudu da yankin Kebbi suka ce to sarakuna Hilani suka ce to yanzu idan har za ku yi hankuri wannan sata a bashi kowane za a ɗauki miliyan ɗai a bashi ya kama sana'a. To, wasu suka yarda, wasu suka ƙi yarda. Aka ce to duk wanda bai bari ba kuma ya ƙi hankuri. To mu za a sa mutanenmu su je su kashe shi. To da aka ga lalle kai magana ga yayi ƙwari aka je aka kai ƙorafi ga gwamnatin Najeriya. Da aka kai ƙorafi aka ce ana son sasan shi aka zo gwamnan Zamfara da ya kai wannan aka haɗa kai da gwamnan Zamfara aka yi wanga sasan shi aka zo ɗan sado aka fiɗu mutanen na ruwan towa suka ce to su ba su yadda da wannan ba saboda ganin suka yi su ga nasu gani suna ganin yaudara ne za a yi. Gwamnati ta nuna cewa to insha Allah mutanen ga sun shi za su ajiye makamai su daina swace-swacen shanun jama'a da kashin jama'a domin a zamna lahiya. Aka zo aka yi wanga sasan shi kuma Allah ya sa aka samu ɗan tsawon lokaci ana kwanciyar hankali. Da aka samu tsawon lokaci ana kwanciyar hankali to ana nan Buharin daji shi ya bara sai ya fara tadda wannan sasan shi. To sai ya zamanto wasu sauran Fulani ba su tada sasan shi ba wasu kuma sun tayar. Duk wanda su tayar ba sai a je a kai musu hari su ma sai su tuba sai su tadda tuba su koma fata. To da gwamnatin Najeriya duk matakin da zaki ɗauka in gaya miki gwamnatin Najeriya gaskiya wallahi wannan gidaje da kuka gani abu ne ya zamanto yanzu an ɗau mataki Zamfara ba a ɗauka Kebbi ba, an ɗauka Kaduna ba a ɗauka Zamfara ba, an ɗauka Kebbi ba a ɗauka Sokoto ba. To mu kuma mutanenmu gaskiya magana gaskiya zan haɗi gaskiya kuma wallahi ba zan haɗi sunana ba tunda ni na san halin mutane namu. Na san mutanenmu duk bihin lashe duk wanda ya shi maka wai bihin lashen daji bai swata to ƙarya shi kai. Bihin lashe duk da daji duk bihin lashe na daji wallahi in gaya maka tsakani da Allah ran kai daɗi akwai gida wanda za ka samu yaro 5, yaro 6, yaro 7 kai yaro har 10 ga gida babban gida kana samu kowane yake gare shi kowane swata ya kai. Dan dubarar da aga mutanenmu idan aka kurmace mu jihar Zamfara aka hitine mu sai mu tashi mu ɗauke mata mu mai da su Kebbi
kuma duk da haka nan bai hana mu je mu musu ƴan zuware mu kai mu ƙauye hari ko ba dai ba mu kakkashe su ba mu raba su da dukiya, amma ita zan harkan in mun zo kai kan mai uwa da wabi kowa kasewa muka. To shawara ta a gwamnati, wannan matsala ana iya magance shi gaskiya manya-manyan filani sai an tara su wannan hukunci ya sabka gare su, sannan idan sun ga cewa hukunci zai sabka gare su wannan matsala idan ba a batta ba sannan a samu zaman lahiya. Amma tabbas in dai ba a yi haka nan ba to gwamnatin Najeriya don matakin da ke ɗauka ba wai hana yawo da mashin ba, gaskiya gwamnatin Najeriya kina da ilimi sosai, amma gaskiya in gaya miki ni na nuna miki cewa lalle wannan mataki in ba su ke ɗauka ba gaskiya ba da za a samu zaman lahiya. Yo to kadiba a gani gwamnan Zamfara shi yayi lokaci ne yayi yadda yake so ya zan ɗallele malam, to ta'addanshin da aka yi wallahi shi ke ba mu haɗin kai, shi ke ba mu makami, shi ke ba mu ƙarfi, shi ke kama muna. To sai ya zamanto aka zuwa siyasa ga ta kama ta bana, kai Sa'idu sanata kana son kai takara, sai ya gashe wa takarar nan bashiwa ya aza ya wanda yake yaro bisa gare shi, sai ya aza Kabiru Marafa. Aka zo aka gane shewa kai manya-manya suka gane da manya-manyan ardo sarakin filanin mu suka gane lalle wa mutumin ga in ya hau gaskiya wa to akwai halauje cikin naɗi. Aka yi ƙumbuya dai aka ta karar rigima malam, sai aka ce to gaba ɗaya an soke mazaɓar jihar Zamfara, 'yan takara gaba ɗaya an soke. To sai ya zamanto gwamnan Zamfara wanda yake so wanda aka shi koguna shi aka koma aka ɗora, to mutumin ga yanzu ya hau yanzu ba ruwan shi da talaka, to yaushe talaka za su samu lahiya? Ina tabbata muku gaskiya wanga matsala da kuka gani gwamnati kina ganin matsalar ga kawawargi ko wallahi matsalar ga to abu ne wanda ya kasance wa mutanen ga kai soja kana da training, to sannan bindigan kudu kusan kala guda ne ko akwai bindiga daban-daban, amma gaskiya in gaya muku barayi sun yi soja riƙan babban makami saboda kuɗi suka sawa suna su yi makami. To soja kana da training, filani suna da training. To gwamnatin Najeriya gaskiya abinda zan gaya miki, ni tun da Allah ya sa na tuba na koma na gane hanya, to dole ne in waɗi gaskiya. To wannan yaƙi mataƙat aka ce miki gwamnati ya shi talakawa gaskiya, to talaka in ba a samu yau, in ba a samu talaka ba a samu abin da ake samu ba yau, ba gari an kai ba. Yau da gobe wannan matsala ni ne she muku in dai gwamnati bata ɗau mataki ba cikin birane za ku ga ta afku. Dan yanzu musamman zaman da ake wallahi in ga maka mutumin ƙauye ya yi mutumin gari rashin tsoro. To yanzu ka diba garin garuwan tuha, gaba ɗaya Zamfara ta kudu gaba ɗaya garin nan shi ya zama irin ƙaya na ijiya ya gagara. Aka yi mitan a rusa shi saboda a samu galaba ko ina, ku diba mu ba inda muka shakkun shiga, mu shiga kai haɗan sado mun taɓa shiga, magami ma akwai ma'aikata mun taɓa shiga. To akwai garin da ke gaggara mu, ba garin da ya addabi mutanen mu wallahi kawai garin ga na ruwan tuwa. Don haka talakawa in gaya muku wallahi idan kuna haɗa kai ko haɗa kai, mutuwa dai dole sai an yi shi, dole mutuwa ne dole sai an yi shi. In dai gwamnati bata ɗauki mataki ba to ina tabbata muku talakawa ku haɗa kanku, wallahi idan ba ku haɗa kai ba wai ku ji mutanen mu sun zabura sun kai hari wani gari, kai dan ganin ba garinku bane kashe ba kai ɗauki,
wallahi kuna nan zaman ku hankali kun shi wallahi ake ai sai dai wallahi sai dai ku ga an hada gari wallahi an same ku an ta kashi wallahi kawai kiyasu to yanzu ku diba ku gani yanzu duk kasin nan da muka yi duk kasin da mutanen mu muka tayi lokacin nan ba garin da mun ka taba samun galaba malam kawai daji tana nan ƙauyen nan gulbi kadiba a gani abun da aka kashe malam abinda mutanen mu suka kashe wanda ni dai na tuba na bari amma abinda mutanen mu suka kashe su aka tabbata min ni jiya mutum 150 sai wani gari na can da aka ce maka baro wani shiga da mun ka taba yi malam kai bari in gaya maka kai hada kiran sallah sai da muka yi malam ran sallah ran daren sallah ran da za aka shi maka wani san haki za a raba taruna ran nan in ga maka hada kiran sallah malam aka yi mutane talakawa sai da su hau kabi su kadu malam sai da suka yi arwala suka ta hitowa in ga ma ciki da waje don mun rawulce gari maka bi maka ta kasin mutane sai wanda kwana bai kare ba har mai gari sai da muka yanki to don haka talakawa ni dai na yi lokacin sata amma da Allah ku yahe ni dai na tuban koma sata insha Allah kuma haɗana abada haƙanina ina fata Allah ubangiji ya raba su da wannan lalura kuma gaskiya wanga matsala da kuka gani idan gwamnati na son ta magance wannan matsala in habbata tara sarakuna filani ba na daji to gaskiya filani dole a sa su hita su game wuri guda su haɗa gari nasu kada a yadda su game da Hausawa to yo mugu ya zo ya shige gari yaushe ne za a ce ƙasa ta samu lafiya yaushe ne wallahi ƙasa yau ba zai samu lafiya ba ina matsala ne abu ne ya kasance mugu mutum ya zo ya yi gida cikin daji ya yi buka cikin daji kai mu saboda rashin gaskiya bari in gaya ma tsakanin da Allah saboda rashin gaskiya da waya ka shimma gidanmu kusa da kusa idan muka ji gwamnati za ta yi aiki aka samu wata guda ana waɗi to manyan ma abinda suka she muna to kun ga harka ga muna ganin shi wa in alamun cewai za a yi aikin da gaskiya muka gane lalle wanda za a kawo wa aiki shi ba rai bai san muna hushi ba to sai mu tashi mu bar wurin nan sai mu koma yankin Kebbi mu koma mu yi bukoki mu zaman mu idan mutane mu suka gashewa kai hasha ana iya taba sai mu tashi mu koma can yankin dajin yankin wajen Sokoto can wajen rikon nan na Gwaranyo wallahi sai mu zo mu yi gidaje ko wajen Isa wallahi ko wajen sabon birni mu je mu yi zaman mu sannan manya ashe to duk wanda san wurin zama ya koma kada a dawo sai an ji abu ya lafa abu na dan laha kuma sai mu dawo wallahi haka muke kawai aljani malam sai a rasa gane kanmu wallahi sai mu ta bala'i to dan haka talakawa wallahi wanga haraka da kuka sani ya faɓa shi to gwamnati ki diba ya gani abun ga inda aka fara shi Zamfara aka fara abun ga kuma bari in gaya miki gwamna ko ya so ko bai so ba ko shina so ko bai so ba in muka yi ne mu ɓata mishi ƙasa har a koma a galahin shi har ya koma kai ya amince muna ya ba mu haɗin kai duk mun san yadda za mu yi kai gwamna iyaka kashe jami'an tsaro kana da mutane sojoji wayanda haka tura mu ma cikinmu muna da wayanda suke da training irin na sojoji to in sun tare mu muna iya tsaya in dai ba yaudara mu suka yi muna kwanton bauna gaba da soja ba mu jin tsoro ne muna iya tsaya mu rarrage wuta da shi kuma mu samu sa'a mu kashe kuma komi ba ai to yau mun yi banna muka tsayawa ga wuri ko ina mun ka gada ma yau zuwa muka yi
sannan kuma ina kira ga talakawa, wallahi duk garin da kuka gani musamman gari irin wanda aka ce gari ruwan tofa, gaskiya da ana samun goma ɗin shi cikin Najeriya ga wallahi barayi dole su yi sauki. Domin in gaya maka wallahi ba garin da barayi yan uwan mu Fulani suka tsoro kan wannan gari da kaji na gaya maka. Wallahi duk wanda bai gaya maka ba haka, duk wanda bai gaya ma haka ba to ƙarya kawai ya shirya ma. Amma gari irin wanganan dan yanzu da ashe maka wannan gari an rusa shi, to mu a yankin Zamfara kaf kai mu har Gusau muna iya shiga kan da Allah, dan matakin da wannan ƙauyen suka ɗauka jaddadin wannan gari kai baka isa ba ka shiga wannan gari ka ci musu wai salala ba shari'a. Gari ne ko da yaushe shirye suke, ko da yaushe bakin rai, wallahi manyan su da ƴan ƙananan su. To haza salam, na sallame da ku, da fatan gwamnati za ta ji yanayin kalamin magana na, in ta yi inhwani da magana na to za ta ji sauƙi kuma talaka za su ji sauƙi. Idan kuma ba ta yi inhwani da wannan kalami na ba, ni nishe muku kawai yanzu wannan bala'i da ya tashi da Zamfara da birnin Gwari ya shahi jihar Kebbi, shanunsu duka an kore, wanda aka samu kashiya an kashe. Yanzu kuma muka shiga yankin Sokoto, kaga yau yanzu akwai wanda suke ganin laihin gwamnan Sokoto. To tsakani da Allah, gwamnan Sokoto bai ma san da wannan kungiya namu ba. Mu shiga mu yadda muke so mu ɗauko mutane, mutanenmu suke shiga su ɗauko mutane. To don haka wannan al'amari bai da za mu bata gwamnati mun sani, amma lalle gwamnan Zamfara kam gaskiya tsakanin da Allah, gwamnan Zamfara mu kan shi ya daure muna gindi har abu ya yi kwari, har abu ya kasance haka. In gwamnati ta dau mataki, in yau ta taka sarakunan Fulani, in yau aka ce maka kaf in Najeriya gaba gidan da lashe ko guda a cikin daji, bala'i ya same su kawai da suka bala'i suka hetini talaka, wallahi ran kai daɗi, dole ƙasa ya samu lahiya dole. To mu wa mutanen mu gaskiya bari yanga mu ba kawai Hausawa muke ba. Duk inda aka ce maka mutanen mu sun yawa, to dole ne a samu mayagu. Idan an samu na ƙwarai to mayagu sai sun yawa. Sannan mu duk inda aka ce maka Bahaushe ne wannan wanda yake cikin gari, to gaskiya wallahi in gaya mu gaskiya, mutanen mu gaskiya ba su son da hilashi na gari, dan doka guda mun kai musu da kadu. Da mu haɗa gari duka kashewa muka yi, saboda su dai ba su samu damar da suka je wurin mu ba mu samu kuma damar da muka sa su suka shiga ƙungiyar gaba, domin su ba su ba mu haɗin kai, saboda tare da Hausa muke duk mun musu ɗoka guda da Hausawa. Don haka haza salam, idan gwamnati ta ji wannan ƙorafin nau, idan gwamnati za ta tuna lokacin da aka samu wanga sasanci cikin 'yan watanni aka samu zaman lahiya, to ai gwamnati ba ta nemi sarakunan Fulani ba domin a samu lahiya, amma saboda galabar da ba a samu ba garin ruwan tuha, kashin da suka wa mutane na inna lillahi aka gane shi, wato a yi wanga sasan shi. Idan aka yi wanga sasan shi aka samu mutanen ga aka rage musu makamai, to insha Allah muna tanadin makamai waɗanda ko ina muna iya tunkara, gurneti da bam da sauransu. To sannan wannan kam muna da ikon mu tare husuma. To don haka haza salam, a huta lahiya.